Malamai sun san gaskiya ba har Allah. Kani kowa ya sani abun babu kula. Na ga kuma biyan ka ba sa kuɗin shan wahala. Mama sai an yi da kai a yau a wannan Allah. Ina ce mutum dubu kowace da kallon kami. Kawai ina abinci kunka. Tambaya nake shi da mataci da suna gaya mana malam. Ina batun mutum zai daɗi. Sharifu da tambura nake zuwa a garin ka ban yi ma har da rabi. Mai uwa a cikin duk cikin jakar za ku sa ko? Ya sai jihada yau da mai ka zo mana ne na. Wannan wukar tana ciki ko? Ka tafi da ita. Ka tafi da ita. Ka tafi da ita. Yin aikin gaba ya tashi. Ban ita. Wallahi ba za ka aje ta. Zan karba a bata ba. Aikin gaba ya tashi sai mu gudanar. Halifa ga wayar. Ba ta ba. Daji za a zo a kai mutum da sun gida. Ne ba ya hoto ba. Gaskiya dai ba abin nan. Inda mun shirya a kan masana kyayi na yamma. Gogo ku je.